rike amana ta kin boye tikin kinuna ta zancin rabuwa kudina ta ko mun saba za mu sasinta tsakanin mu daidaita jini da jijiya ko mai dadi mu ya mun dauki alkawari zami zaman hakuri kin ce bai ni na ce bai ke kin kula da ni zan kula da ke amana ta kin boye tikin kinuna ta zancin rabuwa kudina ta ko mun saba za mu sasinta tsakanin mu daidaita jini da jijiya ko mai dadi mu ya mun dauki alkawari zami zaman hakuri kin ce bai ni na ce bai ke kin kula da ni zan kula da ke